kaso aso kai shine so zuciya ta bi wanda take so da kauna suna kwaranya kalma ta so aka yin muradi zabi kidirje ke yan mata cikin samari yan zamani mai sarauta ko mai mulki mai arziki ko tallaka sallama ta na yo gare ki sai ba juyo ki amsa karkice ba ki amsa min kin sani so yayi nisa a zuciya na kamu da sanki cikin jiki na yayi horarsa so ki bani mu sha soyayya ruwan zuma ce kar mu gosa kin sani solin zami ne idan ka sai zaka ji kuna zabi kidirje ke yan mata cikin samari yan zamani mai sarauta ko mai mulki mai arziki ko tallaka zan rige ki riko na mala cikin samari ni ba raini sarauniya a cikin yan mata in kin fito ba mai yin raini yar fara mai kyan fuska da kin wuce kowa sai nuni ni da ke taho min dace kan tubalin sanki ki sani yan mata ki so mai sanki kar ki so ki aje shi a rana zabi kidirje ke yan mata cikin samari yan zamani mai sarauta ko mai mulki mai arziki ko tallaka na yi sauraron lafazin ku zancen soyayya kuke mun ni a raina ba soyayya zancen ku me za su yi mun ka gafara can kun ji yara so da kauna ba ku yi mun ina tsaya na saurare ku yan mata me za su ce mai sarauniya ce cikin yan mata sannan ake wai ba kamar ni zabi kidirje ke yan mata cikin samari yan zamani mai sarauta ko mai mulki mai arziki ko tallaka zabi kidirje ke yan mata cikin samari yan zamani mai sarauta ko mai mulki mai arziki ko tallaka ni naki ne ki amince ke ta wace kaso aso ka shine so baka ce na ce dukiya da mulki ba ni ciki karkice shi dai kwaso bai duba mulki ko dukiya ce ni ban da buri sai auren ki ke yan mata zo mu zabi gana kidirje ke yan mata cikin samari yan zamani mai sarauta ko mai mulki mai arziki ko tallaka lalallalari da ke min dace ni sarki ne cikin samari ni ne wata ke ce zara yan mata samu sururi jiji da kai da makin daina aure da ke sai an yo dauri yan mata ki so mai sanki in lokaci ya wuce sai ruri mu je gida a sa mana rana ni da ke mi zaman lumana zabi kidirje ke yan mata cikin samari yan zamani mai sarauta ko mai mulki mai arziki ko tallaka nesa nesa kallon kura matsa gare ni da tsuman jikinka ni ba kamar kowa ce aba da yan samari za su tanka dole ne a ganna kyale ani a jin ku nai masa tanka bata lokaci kuke yi soyayya ni ban yi a kanku kayan samari suna ta zarya cikin su towa zan nuna zabi kidirje ke yan mata cikin samari yan zamani mai sarauta ko mai mulki mai arziki ko tallaka kaso aso kai shine so zuciya ta bi wanda take so da kauna suna kwaranya kalma ta so aka yin muradi kaso aso kai shine so zuciya ta bi wanda take so da kauna suna kwaranya kalma ta so aka yin muradi zabi kidirje ke yan mata cikin samari yan zamani mai sarauta ko mai mulki mai arziki ko tallaka
juyo ki amsa karkice ba ki amsa min kin sani so yayi nisa a zuciya na kamu da sanki cikin